Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na yi magana a tutorial ɗin da ya gabata, a tutorial namu na gaba za mu yi magana akan idan nuna yadda mutum zai sayi coins da kansa ta cikin Trust Wallet, inda zai so ya shiga Pancake Swap, ya yi swapping daga can. Kowanne coins kake da shi kana so za ka yi swapping, wato abin da ake nufi da swapping shine ka canza daga wani coins ɗin zuwa wani coins ɗin, shi ake cewa swapping. Farko idan ka shigo cikin Trust Wallet naka, mutum zai zo ya shiga ga dApp nan daga ƙasa, mutum zai zo ya shiga nan dApp. Abinda wannan dApp ɗin dama ne muku bayani a tutorial ɗin da ya gabata. dApp kamar browser ce taka ta cikin Trust Wallet, wacce da ita za ka ke yin browsing. In kana neman wani coins za ka iya shiga ta ciki ka nemo shi. In ka san sunansa, in baka san sunansa ba za ka iya zuwa ka nemo contact address nasa, sai ka yi pasting ɗinsa a nan gurin, gashi nan gurin wajen search ɗin nan or enter URL, sai ka sa shi a gurin idan ka samo contact address nasa. So farko idan ka shigo, yanzu ba network ne sosai, amma idan ka shigo zai kawo ka nan gurin. Nan kun ga history ne ma, daga nan ƙasa, around nan ƙasa gaba ɗaya nan gurin za ku ga akwai ragowa website ɗin da za ka iya swapping a ciki. Ba network ne shi yasa a nan bai nuna ba. So anyway dai idan suka nuno maka, akwai, za ka ga in ka janyo ƙasa za ka ga akwai Pancake Swap ga ta nan duk gashi nan Pancake Swap. So idan ka shiga ciki, ya buɗe maka a cikin Pancake Swap, za ka iya canza coins daga kowanne kalan coins da kake da shi zuwa kowanne. Amma majority kamar yadda na gaya muku, an fi siyan Smart Chain. Idan ka sai Smart Chain sai ka yi swapping ɗinsa zuwa duka coins ɗin da kake so. So kamar haka idan ya buɗe maka, farko abin da za ka fara yi shine, idan kai baƙo ne a gurin, farko abin da za ka fara yi daga nan gurin sama ga wani guri nan gurin, nan za ka fara taɓawa. Idan ka taɓa shi zai buɗe maka, zai ce maka connect your wallet. Zai kawo maka wallet ɗin da za ka iya connecting. To sai ka yi selecting ɗin Trust Wallet. Sai mutum ya selecting ɗin Trust Wallet. Kun gani nan yanzu gashi nan, daga nan za ku ga an sa your wallet. Gashi an sa your wallet saboda na riga na yi connecting ɗin wallet ɗina da Pancake Swap. Wannan address ɗin wallet ɗina ne na Pancake Swap. Ko da ace ina so zan turo wani abu zuwa Pancake Swap, zan yi amfani da wannan address ɗin. Nan in kuka duba ga log out, ma'ana na riga na yi login. Idan ina so zan fita sai in danna log out. So kai idan ka shigo za ka ga jerin wallet ɗin a gurin, su MetaMask, su Sushi Swap, Pancake Swap. To sai kai selecting ɗin Pancake Swap, zai connecting automatically. Idan ya maka connecting zai dawo da kai nan gurin. So farko abin da nake so mutane su tsaya su lura shine, akwai abin da idan baka yi shi ba, ko da za ka yi so 1000 ba zai ba. Kamar misali, idan ka zo wajen slip page, wannan gurin shi ake cewa slip page. A cikin slip page initially slip page yana zuwa ne 0. Idan ka taɓa shi gashi nan, initially is 0.1%, sometimes 0.5% ne yake display. So idan ka gama sa coins ɗin da za ka yi swapping, idan baka ƙara slip page ba zai ba. Kun ga yanzu gashi nan na a 15.00 slip page ɗina yake. So duk coins ɗin da nake so zan swapping, kawai ina yi direct zai yi mini, ba zan sami wata matsala ba. Amma idan ka bar shi a 0.5 ba zai ba gaskiya. So ina so mutane su lura da wannan. Kamin kai swapping ka ƙara slip page ɗinka ya kai 15 slip page ɗinka. So bayan ka ƙara slip page, za ka dawo daga nan, za ku ga nan gurin
gashi nan an sa from ko from tana nufin daga. So coins ɗin da kake da shi za ka sa a sama, shi za ka sa a nan gurin from ɗin. Kamar anan za ku ga balance ɗina, balance 0.00114,962 na me, na BNB, Binance Smart Chain, na BNB ko Binance Smart Chain. So anan ina da misali Binance Smart Chain, idan ba shi nake da shi ba ko kuma ina da wani other coins ɗin ina so shi zan yi swapping, sai in danna, idan na danna gurin BNB ɗin nan gashi nan zai kawo min coins, sai in searching ɗin coins ɗin da nake so, coins ɗin nake shi, wannan nake da shi a gurina ina so. Kun ga misali gashi nan ga Safe Moon Cash nan, ina da Safe Moon Cash, idan shi nake so zan canza sai in sa ga Safe Moon Cash, kun gan shi ina da shi, ga adadin coins ɗin da ke da shi a Safe Moon Cash, ga fake token shi ma ina da shi, idan shi zan canza sai in sa, idan Safe Mass ne shi ma gashi nan zan sa sai in sa. So duk wanda nake so zan swapping dai ala kulli halin shi zan sa a nan. Misali ina so zan canza Safe Moon Cash ne, sai in danna sai in taɓa Safe Moon Cash, idan na taɓa Safe Moon Cash kun ga gashi nan yanzu yayi displaying a gurin, kun ga gashi yanzu yayi displaying a gurin Safe Moon Cash. Ma'ana zan yi swapping, zan canza coins daga Safe Moon Cash zuwa wanne kuma. What coins ɗin da kake so za ka canza da shi shine nan gurin 2. Misali daga Safe Moon Cash misali zuwa Safe Moon. So idan Safe Moon coins ɗin da nake so zan canza zuwa gare shi, shi ma sai in danna nan in shiga. Idan na danna nan na shiga sai in nemo shi. Misali ina neman Safe Moon ne, misali ina neman Safe Moon sai in rubuta. Yawwa idan na rubuta kun ga gashi nan ya fito sai in taɓa shi. Idan na taɓa gashi nan ya bayyana a nan. Kun ga ina so zan canza coins daga wanne, daga wannan nake da shi Safe Moon Cash zuwa Safe Moon. Kun gane, daga Safe Moon Cash zuwa Safe Moon. So idan kai haka shi kenan ka gama, sai ka dawo sai ka sa adadin wannan coins ɗin, adadin wanne kake so ka canja, adadin wanne kake so ka canja, guda nawa kake so. Misali a nan gurin bari in sa ina so zan canja 1 million, let's say million, ina so zan sayi Safe Moon na 1 million. Idan na danna nan sai in sa 1 million. So idan na sai Safe Moon Cash for instance idan na sai na 1 million kun ga za a bani 45.5077 na Safe Moon. Safe Moon Cash guda miliyan shine zai sai mini 45.50 45. Okay, yanzu ma gashi nan bai gama buɗewa ba. So adadin dai wancan wanda kake da shi ɗin, adadin yawan wanda kake so za ka yi swapping, za ka rubuta a can, automatically zai nuna maka a nan ko guda nawa za a baka, zai nuna maka a nan ko guda nawa za a baka. Amma misali abin da nake so ku fuskanta, idan kuma misali kana so za ka canza Smart Chain ne da kai. Idan Smart Chain ne da kai, so abin da za ka yi idan ka shiga nan ɗin ka sa BNB Smart Chain ɗinka. So ya za a yi ka gane cewar coins ɗin da za ka siya na USDT kaza ne, na USDT kaza kake so. Misali ka sai Smart Chain misali na 2000, kun ga zai kai irin 4 USDT ɗin nan, zai kai irin 4 USDT ko 3 USDT, aƙalla a bashi dai a 3 USDT. To kana so za ka siya wani coins na 1 USDT, na $1 kenan. So idan ka zo nan gurin idan ka zo sai ka nemo USDT,
USDT. Idan ka nemo USDT gashi nan ya kawo mana, sai ka shige shi. Idan ka shiga kun ga gashi nan ya zo. So misali idan ina so zan sai na 1 USDT ne, sai in zo to ɗin nan sai in rubuta 1. Idan na sa 1 kun ga gashi nan adadin smart chain 0.00275817 daidai yake da 1 USDT. Sai in kwafi wannan numbers, tunda ita ce take mun representing ɗin me $1. Ita ce take mun representing ɗin $1. Idan na kwafe ta sai in ƙara dawowa wajen ɗin nan USDT sai in shiga. Idan na shiga sai in selecting ɗin coins ɗin da nake so zan canza. Kun ga na yi selecting ɗin me save mun cash. Sai in goge nan gurin in cire 1 ɗin nan. Idan na cire 1 sai in dawo nan sai in sa wannan lambobin da na kwafa wanda su ne adadin USDT, misali 0.0025. misali wannan lambobin da na kwafa na sa USDT su ne wa'annan. Sai in zo 1 USDT sai in zo in sa a nan gurin. Kun ga it means na sai coins ɗina na me na 1 USDT. So a taƙaice dai wannan shine bayanin da zan yi muku. A taƙaice shine wannan bayanin da zan yi muku a nan gurin. So bayan ka gama ciccike wa'annan ɗin, ka gama ciccikewa, za ka zo sai kuma ka danna sorry let me check for 0.001. yawwa. So bayan ka gama cikewa sai ka zo daga nan ƙasa ga inda aka sa swap nan. Daga nan ƙasa ga inda aka sa swap nan, kawai sai ka danna shi. Sai ka danna swap. Idan ka danna swap zai kawo maka information, sai ka danna confirm swap. Idan ka danna gashi nan ya ce waiting for transaction. So idan kana da normal smart chain, idan kana da isasshen smart chain ko kuma coins ɗin da za ka yi swapping daga shi zuwa wani, kun ga a nan gurin ne ya samu ni a insufficient smart chain. Ga nan gurin za ku ga ya samu insufficient smart chain. Wato smart chain ɗin bai da yawa a ciki, ba zai isa in yi swapping ɗin ba. So amma idan kana da enough, za ka ga nan gurin confirm swap. Kana danna confirm swap zai nuno maka you have successfully swap coins from wancan zuwa wannan. Kun fuskanci abin da nake nufi ko? So Allah ya taimaka. Sai bayan ka yi swapping ɗin, misali idan ba coins ɗin babu shi, idan ka zo ka dawo nan bayan ka yi swapping ɗinka completely, za ka dawo nan. Misali idan coins ɗin babu shi a nan, ba a yi listing ɗinsa a nan ba, za ka shiga nan gurin kamar inda na gaya muku kwanaki. Za ka shiga nan gurin. Idan ka shiga sai ka yi searching ɗin coins ɗin. In ya buɗe maka sai ka yi searching ɗin coins ɗin. Ka rubuta sunan coins ɗin a nan gurin wanda ka siya a cikin can. Wanda ka siya a wajen wanda ka yi swapping yanzu. So idan ka yi searching ɗinsa, misali idan ka yi searching, misali wannan Firo ɗin shi ka siya a can, so sai ka danna nan. In ka danna nan sai ka yi adding ɗinsa. Sai ka ƙara dawowa nan gurin. Kun gan shi Firo ya bayyana ko? Ga Firo ya bayyana. So zai nuna maka nan gurin, shine zai nuna maka adadin coins ɗin da ka siya. So a taƙaice dai wannan shine. Idan kuma da ka yi searching ɗin ba ga coins ɗin ba, so za ka je ka nemo contact address ɗinsa ne, sai ka zo ka yi pasting ɗinta a nan gurin. In ka yi pasting ɗin contact address nata, automatically zai kawo maka coins ɗin.
automatically zai kawo maka coins ɗin. Kun ga nan wani coins ne amma babu shi a nan saboda matsalar network ba wai babu shi ba, network ne babu. To Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a.